tudu da kuma teku hatta idza kuntum fil fulk sai idan ku kasance cikin jirgi wajarina bihim birihin tayyibatin kuna shakan iska mai dadi ja'at harihun asib sai wata iska mai karfi sai ta taso waja'ahum almawj min kulli makanin sai igiyar ruwa ta zagaye jirgin ta ko ina wazannu daga nan sai kuma ku yanke hukuncin cewa annahum uhita bihim shikenan halaka ta zo Allah sai ya ce da'u Allah mukhlisin lahu dinna to daga nan sai su dinga kiran Allah suna tsarkake shi Allah ya ce la in anjaytana za su ce Allah in ka tsiratar da mu min hadhihi daga cikin wannan musifa da muka shiga lanakunanna minash shakirin wallahi da mu kasance daga cikin masu gode maka sai ya ce falamma anjahum tazaran suka ga Allah ya tsiratar da su suka haukan tudu idan hum yabguna fil ard bighairil haqqi shirkar da suka baro sai kaga sun koma mata Allah sai ya ce ya ayuhan nasu inna ma baghayukum ala anfusikum lalle zaluncin da kuka yi na hada Allah da wani matsalar za ta kare kanku shi yasa ya ce mata al hayati dunya thumma ilaina marji'ukum fa nunabbi'ukum bima kuntum fi bima kuntum ta'malun dan haka yace ya ayuhan nasu ya ku mutane lalle zaluncin da kuka yi zai kare kanku sannan gare ni makoma take sannan zan ba ku labari dangane da aikin da kuka ainihin wato yi wannan ita ce maganar da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa akan su to wannan shine dalilin to yanzu an samu kai a cikin yanayin da wasu yanzu idan an shiga matsala wallahi tallahi ko cikin matsala ba za su kira Allah ba sai dai su kira wani Allah subhanahu wata'ala haka suke jiya mun babba da misalai akan wannan kadiya din ta cewa akwai waɗanda sai dai su kira wani Allah amma wallahi ba za su kira maka Allah subhanahu wata'ala ba ko da matsala aka shiga to wannan ita ce kadiyar da ake ainihin wato yanzu nan gurin gashi Shehu Mansur ne bari ku ji muka ce shehu ya san shehu bari mu gani sheya yana yace wali ke sanin wali wallahi ita magana ki kawo magana magana da kai nan aka ji mamba da yace yace Shehu Mansur wallahi wali ne shi ke gane wali kaga magana ya Allah Shehu Mansur wallahi wali ne tunda shi wali ne to shi kuma ke gane wali to bari mu ji natijar da nake so in fara wallahi da muka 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 ziyara an zabe muka ce Shehu Mansur Shehu Mansur wali ne saboda shi ne ya gane wali ai shi sa ya zo na sakanin mutane amma su gane shi amma Shehu Mansur ya gane wali shi saboda shi ka musu wali wali ke sai wani Allah ya kara ta ji Allah ya kara ta ji kara ji bayanin da Shehu Lami yayi mana ku ba ku to to kun ji tunda an yabe shi yanzu an kamba amma shi an girmama shi to bari ku ji shi kuma response din da zai yi daga cikin abin da zai faɗa akan na gaba da shi ai hakuri bari mu ji me yake da kuna wuri ka sai a ce ai ko ya laido Shehu Sani su alakan shi da Shehu din alakan su da ya Shehu da Shehu akwai abin da su ba su iya gaya Shehu da Shehu Sani su ya gaya to shi Ibrahim ya yarda da Shehu Sani shi kuma Shehu ka sani shi baya yarda da son zuciya mu ma yanzu ai abin da muke kokari ke muna so mu daina son wani dan wani ba dan Allah kuma mu daina kin wani kuma mu ba a koya mana ce wai ka so wannan ko ka ki wannan mu abin da muka da dashi shi za mu yi kira to balle shi ba ne Allah akbar to in shi ya nuna mutum ya ce Salisu ya ne uhibbuka magana ya dai to lai ji wannan tawa shi Ibrahim ba zai so shi Salisu to kun ji idan Shehu Ibrahim ya nuna wani yace ina son ka sai yace Shehu Ibrahim ma yantiku anil hawa baya furici akan son zuciya da labarin tambaye wannan matsayin shin ana iya faɗa mu wani mutum
a duniya wannan lafazin shi ma a ce wa mayin tuku anil hawa ko mayin tuku anil hawa ko wannan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne kade yake da wannan matsayin dalawa yake fada mu wannan matsayin to bari mu ji a Shehu Salisun da yake bani labari me zai yaba shi wannan yau amma in ka ji ya fada to alawul mahfuz ake Shehu wallahi duk maganar da shi idan Shehu Ibrahim in yaska ji ya fada wai wallahi ko alawul mahfuz haka abin yake so maganin cewa ko alawul mahfuz haka abin yake yana da wajahi wanne daga ciki shi da duk abin da zai faru ga dan adam na kaddara an riga an rubuta shine ma faradna fil kitabi min shay'in to shin kasancewar an rubuta da duk aikin da bayi za su yi a duniya mai kyau da mara kyau wanne ne koko a'a saboda tsabar karatu da waliyantaka kamar yadda da ake ba mu labari a ce akwai wani Bil'am bin Ba'ur saboda tsabar karatu idan Bil'am bin Ba'ur yana karatu in ya manta kawai dagawa kansa haka yake sai ya hango lahil mahfuzu sai ya dawo ya tana kawai sai ya ci gaba da karantar da mutane koko wannan ne amma bari ku ci gaba da jin shi ko to ka ga ya fada sai Ibrahim baya yin magana da sallan a'a ba ruwan shi ko dan shi ne ban yayi abu zai hukunci to amma ya nuna shi ce ni ina sallah to mu mutum bai so shi Salisu ba kuwa zai so kuma da abin da Shehu Salisu ke faɗa a zuciyar shi Shehu Ibrahim yana ji duka sosai ka ga kayan da ake ba ni duk abin da shi wancan Shehu Salisu yake faɗa yake tattaunawa a zuciyarsa Shehu Ibrahim ya sani Shehu Ibrahim ya sani to yanzu dan Allah wanda suke malaman wannan shine matsayin su ba na tsammanin akwai dan adam din da yake da kudirin cewa abin da ke zuciyar dan adam wanda ke tattauna shi bai sani ba ba wanda ya sani in ba shi ba sai Allah da ya halicce shi bisa ga ka'ida wala qad khalaqana al-insana wana alamu ma tuwaswisu bihi nafsu wana nu aqrabu ilayhi min hablil warid ati ya sani amma shi Ibrahim ya sani bar mu ji karshen shi Salisu ya fako a cikin shi shi ya yi na mun mutum da kai ya yi da kai Allah ya rabu shi Allah ya yi da kai ya ga masal ba wanda zai yarda a ce iyalin ka ma shi sun yi magana da kai su zo su yi sana abincinka shi ya bi ta hannun shi ya yarda da shi ya dauko abincin shi yana tafiya sai zuciyar shi ta ce kai na ma ce shi wai bai a wani ne wani abu zai ne da haka zo kuma shi warjallahu ya dauko ya ce bude ba ne ga ya sa mai ya ce mai Salisu ka sani duk wanda muka bashi lomin ba ban ga ziyara Allah ya sa wani ya dauko abin shi wacce shi Salisu zai kawo shi Ibrahim Inyas to daga nan sai ci masa a zuciyarsa waye yake tattaunawa ina ma a ce in nazo shehi ya bar min abincin nan in ci to wai lokacin da yake tattauna wannan to shehi Ibrahim ya san me yake tattauna da ya zo sai ya ce masa ya bude bakinsa sai ya dauki loma sai isa masa a baki to daga nan ne sai ya ce masa duk wanda muka sa masa loma a baki maganan aljanna shikenan wata bar ta riga ta tabbata da makamantansu wannan kenan so wannan shine abin da yake fara alhamdulillah ya sa haske wannan bayyana kuma ina jin daɗin shi da maron da bakin ku ya sho abin da yake gaban ku to ban taba jin wani magana mu ne ta to ina jin daɗin ba ka so ku amin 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 kiyaye ka da ba eh kun ji wannan na ɗaya kenan to ire-iren waɗannan yana nan da yawa to bari ku ji wannan da muka saka ranan nan bari ku ji abin da yake faɗa shi wannan ba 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 wani san gobe ba Allah bai wala mai kai shi shi ba ka ba mai Allah ka ramu faida musu muna masu ladin kai masu ba ka sani shi wannan tare da kai shi wannan ba ya same ka nan Allah ka tira shi ya ba ka mai haka ba ka ba kaula ba kaga wannan yana cewa baka sanin shehu na tare da kai
sai wani abu na bala'i ya taso ka kira shehu zai baka mamaki shi fa wannan da ake magana fa yana cikin wanda suka yi mu'asara da Sheikh Ibrahim suka rayu da shi cha baka sanin ka in bala'i ya taso maka kira shehu Ibrahim zai baka mamaki to bari mu ci gaba da ji runa bin hallaka sami haka haka ne haka ne amma su kuma sai kaje ba ga ruwa mai nufin da hallaka ya haka da shi haka ka ga aiki mana ka ga aiki shi duk abin da mu shofa mu so junan mu hani ko Allah karamu na bayani ya karamu mu daban To wannan ita ce mushkila tare da suna fadar la ilaha illallah to haka zaka samu akwai irin wa'annan kwabar wannan yasa kaga an nuna wannan gashi nan to Sheikh Ibrahim gashi nan ya Sheikh Jidani radi Allahu ta'ala mu gashi da wani man dan Allah kula da Allah da wani Allah da kai dai gashi jama'a musulmi kirin Sheikh Ibrahim ne an nuna wannan an ce Allah da kanshi ma gashi zauni to shine bambanci to shine al-Allamatul Albani yake cewa fa inni aqulu kalimatan wa hiya najiratu suduri ina fada kalmar da ban cika fadatta ba kadan ne zaka samu in ba ta kama ba munasaba ban cika fadatta ba minni wa hiya inna waqi'a kaseeran ko inna waqi'a kaseerin min al-muslimina da yawa daga cikin waqi'i na al'ummar muslimi a yanzu شر مما كان عليه عامة العرب في جاهلية الأولى يا في شري أكن أبن دواكي إلا رباوا سكيكي من حيث سوء الفهم تيد أكا سامو ممونا فهمت لما أنا هذه الكلمة الطيبة قوانا ما أنا تونا كلمة ميدائي إتتي كلمة لا إله إلا الله لأن العرب يقول لأن المشركين العرب دمون مشركي na ainihin wato larabawa fa innahum yaquluna sum a walakinnahum lianna almushrikeen alarab kanu yafhamuna su suna fahimtar ma'anar la ilaha illa allah walakinnahum la yu'minuna sayyidi sudusi imani da ita su fada ne ma suka ki amma ghalibul muslimin alyawma amma mafi yawancin muslimai a yau فإنهم يقولون ما لا يعتقدون سنا فدر ابن da sun kasa kudirce shi يقولون لا اله الا الله za su furta maka kalmar la ilaha illa allah amma wala yu'minun haqqan bima'anaha amma ma'anar la ilaha illa allah basu imani da haqiqanin ma'anarta ba ita ce babban rigimar da ake saboda haka matsala ce guda biyu sai ka tantance cewa wa'ancan na farkon rigima ake da su su ce la ilaha illa allah saboda da sun furta ta sun san ma'anarta su kuma namu ne yanzu rigima ake da su akan ma'anarta ba ba su fade ta ba bal ma zaka samu wani yana daga cikin mafi dagewa gurin la ilaha illa allah amma ba tare da sanin me ma'anar la ilaha illa allah take kunsa ba sai yake fada a ƙasa anan ba na biyu yace ya abuduna alqubur wannan yasa zaka samu suna bauta makaburbura وَيَذْبَحُونَ لِغَيْرِ اللَّهِ suna yin yanka dan wurin Allah وَيَدْعُونَ الْأَمْوَاتَ suna izuwa su ji su roki matacce a kabari suna neman abinda Allah kadai ke iya yi suna yin wannan je mun bada misalin roƙon da suke yi a kabari na wurin Allah subhanahu wa ta'ala gashi wannan bawon Allah da muka nuna jiya wanda yake Allah ji kan kuma Allah ji kan kuma Abdullah ya kawo
وعد جئت إلى بيتك سيدي برهام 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 kun ga yaji kabarin nyasa yana cewa dan shi akai duniya dan shi akai lahira kina ba annabi bane kada akai duniya da lahira saboda shi bari ku ji kai ne da mabudin shiga aljanna yau ya amuka kai nani shi yake da mabudin shiga aljanna shehu ya ja su ya kai su a kabarin shehu Ibrahim Inyas bana mu ci gaba da shi kai na halala ba ka ce ki ga ni da wannan ne shi kuma kai kaula kamar hannunka gaba da yaron dama da hawin kudu har yau to kun ga wannan ɗaya daga ciki shi yasa manzo Allah kafin ya bar duniya ya addu'a yace Allah kada ka sanya ƙabari na ya zama gunkin da mutane wannan shine waqi'i abinda ƴan Shi'a suke kudurcewa idan suka je kabarin kowanne imami wa sufiya da su kansu sufayen wa ashabut turuqi da wasu ƴan dariqun fal hajju ila al qubur zaka samu mutun yana iya tashi ya je ziyara wani kabari ba dan wato ziyara wacce ta dace da shari'a ba dan abu fiyu dan kaje kai addu'a ga na cikin kabarin sannan ka dauki izina da cewa inda yazo zaka zo wa bina'il mashahidi ash-shirkiya da gina kubbobi na shirka wa tawa'if da kuma tawafi alaiha akanta wal isti'anatu bis-salihina da kuma neman agaji da mutanen kirki wal halaf bihim da kuma rantsuwa da su wannan aqaidun sabitatun indahum aqida ce da ta tabbata a gurin su suna yi ba wanda yayi sai boye wannan suna yin wannan laka da inda kaga kabarin wani wanda za a bauta mu wanda ba Allah ba in ma ka samu ɗan Shi'a ne ko ɗan dariqu dariqar gasanan kala daban-daban akwai waɗanda har yanzu dariqa ce bata shigo Najeriya ba nan galibi daga dariqar Qadiriyya sai Tijjaniya ko Sudan nan kaje zaka samu akwai dariqun da ana yi ba su shigo Najeriya ba to shine yake cewa lidalika saboda wannan ne fa ana a'taqidu ina kudurta cewa anna awwala wajibi farkon wajibi ala du'atil muslimina akan masu da'awa na musulunci haƙan da gaske wa huwa shine an yudandinu ya zamanto su ta kai kawo haula hadhihi alkalima wajen kokarin wa mutane bayani akan me ma'anan kalmar shahada ta kunsa wa haula bayani ma'anaha bit talkhis wani lokaci wajen bayanin ma'anar ta kai summarizing kamar yadda nace in ka fada ma mutum la ilaha illallah kawai ka ce masa ma'anar ta shine tauhidi ba shirka sannan bid'a sunna ba bid'a shine ma'anar muhammadur rasulullahi thumma بتفصيل اللوازم هذه الكلمه الطيبه sannan sai ka zo ka biyo da tafsili bayani daki daki daga cikin abin da wannan kalmar ta kunsa bil ikhlas lillahi azza wa jalla fil ibadati cewa to yanda tana buƙatar fa duk abin da zaka yi ka tsarkake Allah da aikin ka bi kulli anwa'iha da kowane nau'i na ibada ba ayin sa dan kowa dan Allah kadai ake li anna Allah azza wa jalla domin Allah lamma haka yayin da ya kaito anil mushrikin qawluhum akan mushrikai maganar su cewa ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa sun kawo uduri sun ce ai ba bauta mu ababan da muke bauta muke ku duba fa ku gani duk ababan da su suka bauta ba na gumaka su ma sun ce ba bauta suke yi ba cewa suka yi suna neman kusanci zuwa ga Allah da wannan abu ne amma shin Allah me ya kira shi bauta ya kira shi
saboda haka duk lokacin da ka dauki haƙin Allah ka ba wani ko baka yadda cewa bauta mai kai ma in dai a ma'aunin shari'a sunan wannan abin bauta to sunan sa bauta kawai sai yace ja'ala kullu ibadatin sai Allah ya sanya duk wata ibada tuwajjahu wadda za a fuskantar da ita li ghairillahi ga wani Allah kufran bil kalimati tayyiba la ilaha illa Allah kafirce mu wannan daddadar kalma ce ta ainihin wato la ilaha illa Allah sai yake cewa ana aqulu yau ina fada yanzu inji al-allamatul albani la fa'idata mutlaqan babu fa'ida gaba daya min taktilil muslimina da kokarin tara dandazon musulmi wata jami'ihim da kokarin hado kansu thumma tarkihim sannan a kyale su fi dalalihim a cikin batan da suke ciki دون فهم هذه الكلمة الطيبة تعددك وقلم فهمت الدسو سقانا مي ونن كلمة مي دائي تقوان سابا سيتي وهذا لا يفيدهم في الدنيا قبل الآخرة والله دلوك تند مسلمي سكي فرت كلمة كوي باتارد سنم ما أنت ببذي مس أمباني با الدنيا تنك فما أجي لاهرة سيتي نحن نعلم قول النبي صلى الله عليه وسلم mun san maganar annabi da yace man mata duk mutumin da ya mutu wa huwa yashhadu an la ilaha illa Allah alhalin ina shaida babu abun bautawa da gaskiya in ba Allah ba sai yace mukhlisan min qalbihi yana mai ikhlasi ma'ana yana mai kibanci Allah da bauta shi shi kadai a zuciyarsa to harrama Allah badnahu ala an-nar Allah ya haranta wa jikinsa wuta sannan wa fi riwayatin ukhra da khalal jannati ya ma shiga aljanna ya gama fa yumkinu damanu dukhulil jannati da ka daga nan ne zai yi a samu amincewa shiga aljanna liman qala ha mukhlisan ga wanda ifade ta yana mai ikhlasi tunda mun kawo da Allah yace ala lillahi dinul khalis ga Allah kadai ta taccen addini yake kaga mutun ya fade ta ba tare da wannan kudirin ba kaga akwai matsala hatta law kana ba adala ayin har koda ya kasance bayan tsanani ne wa azabin da kuma azaba ya musul qaila wanda ya shafi wanda ya fade ta ma'ana koda ya samu kansa shiga wuta a karan farko wal mu'taqadu al-i'tiqadu sahihi li hadhihi al-kalma wanda ya kudirce wannan kalma kudurcewa ingantacciya fa innahu qad yu'adhabu bina'an ala martakaba washtaraha min alma'asi wal asab ara iya masa adaba a farko gurgudan irin abin da yi na laifi da manyan zinubai da ya aikata walakin sai dai sai yakunu masiruhu fin nihaya da sannan makomarsa za ta kasance a ƙarshe shine mai dukulal jannati shiga aljanna wa alal aksi akasin haka kuma min zalika man qala hadhihi alkalimatu tayyiba bi lisanihi wanda ya fadi wannan kalma mai dadi da harshen sa walam ma yadkhulu aliman ila qalbihi amma imani bai shiga zuciyarsa ba fadhalika la yufiduhu shay'an fil akhira wannan ba zai masa amfani komai a lahira ba qad yufiduhu fid dunya zai iya masa amfani a duniya ya samu annajatu tsira من القتال ومن القتل بذائه يا قصه بذائه كشيش با اذا كان للمسلمين قوه وسلطان اذا مسلمي سنا da karfi da madafin iko a hannun su amma fil akhirati amma alahira kan fala yufidu shay'an illa idha kana qa'ilan laha wala bazati masa amfani ba sai idan ya fadita da me wa huwa fahimu ma'anaha awwalan ka fahimci ma'anan mai ma'anar la ilaha illa Allah zamu ga cewa qur'ani ya kawo ma'anar ta gurare da yawa kaman qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum mai wannan kalmar shine Allah na abudu illa Allah ba zamu bauta wa kowa ba sai Allah wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'a shine ma'anan la ilaha illa Allah din shine ma'anar abinda ita kalmar ta kunsa to irin wa'annan zaka samu a cikin alqur'ani suna nan da yawa kaman yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo magana annabi Ibrahim
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إنني براء نا برنتا باني باكو أكن أبنكو كيبو تاوى ياكو شما أنا لا إله إلا الذي فطرني فإنه سيهدين شيني دبا أنا إلا الله لك ذاك سامو أيوي ديوا سنتو كده ونن ما أنا نا النفو دكما الإثبات با وند ذا أبو تاما إن با الله سبحانه وتعالى بشي إتن تنت دبو تا لك شي ساني بنتك كمساما أنا تابا وشي يفتن تنتا in an ce Allah shi ya fi cancanta kenan akwai wani ma ya cancanta Allah ne ya fi shi a asali dama ba wanda ya cancanta da bauta in ba Allah ba shine gaskiyar magana to shine sai yake cewa wa mu'taqilan li hadhal ma'ana thaniyan sannan ya kudirce wannan ma'ana na biyu li anna al fahma wahdahu la yakfi ka fahimci abu kadai bai idan wadatarwa illa idan tarana ma al fahmi sai idan ya gwamu tare da fahimtar asama al-imanu bi hadhal mafhum imani da abinda aka fahimta din wa hadhihi nuqta wannan nuqta din adunnu anna kaseeran aktharan nasi anha ghafilun mafi yawancin mutane surraf kana da kare ta farko ka fahimci ma'anar sannan ka kudirce ma'anar sannan ka dauko abinda kai kuduri daga duniyar kuduri zuwa duniyar aiki wannan shine وهي شيني لا يلزم من الفهم سوسنا غنم بي لزمتي سبا ان سن فهمت ابو الايمان سي ايماني دا بل لا بد ان يقترن كل من الامرين دول سي ان حدا غدا بي ما الاخر تار حتى يكون مؤمنا هل متين يا زمانتو yana da imani ذلك لان كثيرا من اهل الكتاب من اليهود والنصارى العلامه الالباني شي ديوا daga cikin yahudu da nasara كانوا يعرفون أن محمد رسول صادق سنسنتي ومن ذن الله صلى الله عليه وآله وسلم ينا دقسكيا سننكما سنسنتي ومن ذن الله فيما يدئيه من الرسالة والنبوة أتكين أبن نسوسكي جنن دا أو ينا كلانا النبتة ولكن ما هذه المعرفة التي شهد لهم بها ربنا عز وجل تعالى ده wannan sanan da suka Allah ma ya bada shaida da kansu cewa sun san manzon Allah dan sako ne daga gurin Allah hina qala lokacin da yace alladhina atinahumul kitaba wanda muka ba su littafi ya arifunahu sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kama ya arifuna abana'ahum kamar yadda suka san ƴaƴan da suka haifa amma wa inna kaseeran minhum ليكتمون الحق أو إن فريقا منهم ليكتمون الحق وانا بانغالي تكين سسنبو يغسكيها سناساني كاغا ديوا دغا تكين أهل الكتاب بانغالي يهود دي نسارة سنسنبان زن الله دغسكي دنسا قوني دغا قولن الله أما سنن تشيوا دنسا قوني دغا قولن الله لوكا تند بس قدر تيسا قن ناشبا دغا قولن الله سنن أي كي دشي سنن كتل دي مسامباني تو furta lafazin abu ba tare da sanin ma'anar sa ba matsala ne sanin ma'anar abu ba tare da kudirci ma'anar abun ba shi ma matsala ne shi yasa al-Allamatul Albani yace dole a hada guda biyu sai yace wa ma hadhil ma'rifa ta wa ma zalika tare da wannan hadhil ma'rifa wannan sanin ma aganat anhum min Allah shay'an ba ta wadatar da su a wajen Allah da komai ma limadha don me لأنهم لم يصدقوه فيما يدعيه من النبوة والرسالة لما سقزق تمنان الله تكين أبن ديكي كلابا نمن زنشي لأن نفتا ولذلك سبب أنني فإن الإيمان تسبقه المعرفة إيماني سنينا قباتشي كسن أبتكنا أما ولا تكفي وحدها باتا إسواء تكلي كاسني كلي بذيس يرد كيما بل لا بد ان يقترن مع المعرفه الايمان والاسان دول سي ان حدا تاره ده سني sannan da kuma jawwa to ka fara sanin ma'anar la ilaha illa allah sannan sai ka jawu zuwa ga ma'anar la ilaha illa allah din idan ka tashi kai aiki da ita baka san ma'anar ta ba matsala sannan sanin ma'anar ta da kuma kin yadda ita da aiki da ita shi ma matsala ne sai ya ce bal لأن المولى عز وجل دومن الله يا فدا يا شي فعلم
يقول في محكم التنزيل ياتي فعلم انه لا اله الا الله haka ifada wa manzon Allah cewa ka sani babu abun bauta da gaskiya in ba shi ma sannan wastaghfir li dambika kuma ka nemi gafarar zanubanka sai ya ce wa ala hadha wa akan wannan idan qala almuslimu la ilaha illa allah bi lisanihi idan muslimi ifarta kalmar shahada da bakinsa fa alayhi an yudumma ila dhalika ma'rifata hadhihi alkalima to dole itattaro wannan sanin wannan kalma bi ijazin a takeici sanma bi tafsiri sannan ya san ma'anar ta bi tafsiri fa idza arafa in yasan wannan wa saddaka igazgata ta wa amana imani fa huwa alladhi yasduqu alayhi tilka alahadith to shine wa'inda wa'annan hadisi za su gazgato akan su allati zakartu ba'daha anifan allamatul albani yace wacce na ambaci wasu sashen ta dazu wa minha qawluhu mushiran ila shay'in min at-tafsiri daga ciki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da i a yana mai nuni zuwa ga tafsiri allati dakartuhu anifan wanda na ambata dazu ta man qala la ilaha illa allah a wanda yace la ilaha illa allah nafa'atku za ta amfane shi yawman min dahari wani wuni daga cikin zamanin sa wannan hadisin sahihun sahahu al-albani fi silsilati sahiha na 1932 wa azahu li abi sa'id al-a'rabi fi mu'jamihi wa abi nu'aym ko na'im fil hilya a mujalladi na 5 shafi na 46 wa tabarani fil awsat hadisi na 6533 wa min hadisi abi huraira radiyallahu anhu shine al-allamatul albani yake fada yace ai kanan hadhihi al-kalima at-tayyiba wannan kalma mai dadi ta kasance ba'da ma'rifati ma'anaha bayan sanin ma'anarta munjiyatan lahu za ta tsiratar da mutum min al-khuludi fi an-nari wajen ta hana shi dawama a wuta wa hadha ukarriduhu yace wannan ina ƙara maimaita shi لكي يرسخ في الأذهان دين إتبت أتكن كن وماسو سوراري وقال لا يكون يكن يو يكسن شي قد قام بمقتداها متن يات أيو لأبن كلمة كي حكنت من كمال الأمل الصالح نتكر أيكي ميكو والانتهاء لكما هنوا عن المعاسي أكم يابر سابو ولكنه سلم من الشرك الأكبر sayyidi ya kukuta daga shirka babba wa qama bima yaktadi ya tsayu da abin da yake hukunta wa yastalzimuhu ya lazimce shi shurutul imani min al-a'mal al-qalbiyya sharuda na aiki na zuciya wa zahiriya da na bayyini hasb ijtihadi ba'da ahli al-ilmi gurgudan yadda ma abuta ilimi suka yi ijtihadi sai yake cewa wa fihi tafsilun laysa hadha mahallu basdi akwai bayani da ya kamata ya zo daki daki ba nan bane inda ya kamata in bude in ta bayani wannan ya kawo aqidatu as-salafus salih wa hiya al-haddul fasil bainana wa bainal khawarij wal murji'a aqidar magabata na kwarai ita ce iyaka wacce ta bambance tsakanin mu da murji'a da kuma khawarij wa huwa tahat al-mashi'a mutum in ya mutu in dai da kalmar shahada ya mutu da sanin ma'anarta kena karkashin mashi'a ta Allah ne wa qad yadkhulu an-nara jazaa'a martaka ma mutun yakan iya shiga wata sakamakon abin da ya aikata aw fa'ala min al-ma'asi aw akhalla bi ba'd al-wajibati ko abin da ya aikata na sabo ko akwai wasu wajibobi da ya sakaci da su wanda bai kamata ya sakaci da su ba thumma tunjihi hadhihi al-kalimatu at-tayyiba sannan za ta tsiratar da shi wannan kalma aw ya aw أو يعفو الله عنه بفضل منه وكرمه قل لا إيمس أفوى دفل لسا وهذا ما أنا قوله صلى الله عليه وسلم المتقدم ذكره ونشيني ما أنر مغنر النبي وند أنبت إقبات أبايا كمن قال لا إله إلا الله نفعته يوم من دهره wanda duk ya faɗi wannan kalmar
inda ya fade ta ya kudirci ma'anarta ya san ma'anarta sai Allah ya jarrabe shi ya fada cikin wasu manyan manyan laifuffuka ya mutu aka tafi lahira bi tumama to sanin ma'anarta da kudirci ma'anarta da mutuwa akan tauhidi tsantsa zai sa ku an je lahira ba yadda za a mutun ya dawoma a mota amma man kala ha amma wanda ya fade ta bilisanihi da harshen sa ولم يفقه معناها بفهم كما أن التبا أو فقها معناها كويا فهم كما أن التبا ولكنه لم يؤمن بهذا المعنى أما بإيمان دوانا معنى با الألامة الألبانية فهذا لا ينفقه قوله لا إله إلا الله وانا ينا دقاتكم ببان أيكن دعاة فرقومات كنا متانا نسكيت ولا إله إلا الله متدت ونادس سما فهم كما أن ما لا إله إلا الله تكنا dan ɗaya daga cikin asasi na rigima tsakanin mu da su billahi allazi la ilaha illa huwa kamar da kuga al-allamatul albani ya fada duk yawa ana fadatta ne ke sa mutun ya gama fadan la ilaha illallah kuma ka ganshi ya tafi wajen malaman su sai ce illa fil ajla sai dai anan duniya idan kana ya ishi fi dhillil hukm al-islam in yana rayuwa karkashin hukuncin musulunci وليس في الآجلة أما على هنا لذلك دوانا ني انجا الألامة الألبانية لابد من التركيز دول مكفى على الدعوة إلى التوحيد أكن كلم متاني زواغا سفهمتي ما أنن كلمة لا إله إلا الله أداو أبو تام الله شيك ذكر أحد أشدكوا في كل مجتمع أتكن قونا سوسايتي أو تكتل إسلامي yasa ko a cikin kowane taron musulunci wanda yake yin aiki haqiqatan wa hasisan da kuma gaggawa ila ma tadandana bihi kullu aljama'at alislamiyya aw jilluha zuwa ga abinda kowace jama'a da take da aure musulunci take kai komo a kansa wa huwa tahqiqul mujtama alislami shine tabbatar da مجتمع أنا مسلمتي وإقامة الدولة المسلمة دكما سيد دولة مسلمتي التي تحكم بما أنزل الله على أي أرض لا تحكم إلا بما أنزل الله وتذات حكمتي دأبن الله يسوكر أكن قوة أساب ذات حكمتي ما سيد أبن الله سبحانه وتعالى يسوكر سيكي تشيوا هذه الجماعات وإن الجموعين أو هذه الطوائف كو إنن ونجوين لا يمكنها أن تتحقق هذه الغاية فذيب تتبت الدوانن مقول الأبن أكي نيمادن التي أجمعوا على تحقيقها وأن سكح الودن قوكال تبت الدئت وعلى السعي أكن أيكي حسيسا دقاقوا إلى جعلها حقيقة واقعية زوا قسنيات حقيقة واقعية إلا بالبدئ سيفا إذن سنفارا بما بدأ به الرسول صلى الله عليه وسلم أفارو دعوات إند دعوات رقاتا أينهم واتو إند النبي فارا تا أبنى الألامة الألباني زي تبا أكنس شيني وجوب الاهتمام بالأقيدة شيني درسينا قبدا دا مزومي أشافينا أينهم واتو شابكو يكينا أشاتكوس وادتن بعد همّا كأكيدا لا يعني باينا نفهم إهمال باقي الشرع من إبادات وسلوك ومعاملات وأخلاق شيني درسا دادامي صداكا ونن وصنا دمو غور فهمتا حتى يندعك ونن قدية توحيدي دام أنن صنا غنن أما دينا كرانتا دا كومي ينزو أقوما كوي أنا كرانتا دا أكيدا كوي تشيني الألامة الألباني كي تشيوا واجبتن kulawa da aqida ba yana nufin ba cewa kuma raguwar abinda kuma shari'a ya tabbata ta fuskar ibadar mutane da suluk da mu'amala da akhlaqu ai watsi da shi a'a kowanne yana buƙatar a karantar da shi wa inna ma kawai zamu kalli wanne ne ifi muhimmanci sai mu bashi muhimmanci kamar yadda shi al-allamatul albani din ya ainihin wato faɗa su wannan shine abin da yake tafiya daga ƴan uwa a wannan shine majalisi na biyu a cikin wannan littafi na at-tauhid awwalan
يا دعاه الاسلام نا العلامه الالباني kuma kamar yadda muka ce gaba ɗaya littafin dama yana da shafi 36 ne saboda haka mun yi shafi muna kan shafi na wato 18 ne yanzu sai idan Allah ya kai mu gobe da safi in Allah ya sa na samu lokaci kamar yadda aka gani irin wannan lokacin zan saki hayowa a ƴan uwa da suka nemi a saka wannan littafi su wannan mun yi zama na biyu gobe in Allah ya ara dama ko da mai zama na uku wanda na tabbatar diyar da na ja karatu ko na fadada bayani da binciki ko na fadada bayani kai bai wuce in Allah da inda akai zama majalisi 10 zan karance littafin da izinin Allah subhanahu wataala abinda na fada daidai Allah ka ba mu lada wanda kuma nayi kuskure Allah ka yafe mana kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim ke cewa Allah ya saka da alheri ga mutumin da ibada a ran lokacin sa dan ka dasa alheri a zuciyarsa yan uwa da suke bada lokutan su dan su saurare mu to muna roƙon Allah da mu da ku Allah ka sa mu musharaka cikin ladan na kurakuran kuma Allah ka yafe mana Allah ka sa ababan da muke yi mu ci gaba da yi dan shi dan kuma neman yaddar shi wa bi hadzal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته